Wallahi annabin dai wallahi annabin dai mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Wallahi annabin ne mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Yau ma ubangijin wani da wance ubangijin masoya, kai ne kake ba mu dama Allah dan abin sidiya. Bayinka ne suke so su yi bege gun mijin Mariya, da dai mai hikimar ka Allahu waƙi annabin ban girma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Taro salatikan nan adadin makiya da ma masoya, kun sayyidul wara hasken makka abin kiran masoya. Allah da Ali Isa ashabu da su aka yi gayya, ga mu cikin auliya shahada ta jali jinjinar ban girma. Barzo uban masoya shana barhamu sannu baba, mai yarwa mun rike kaga da gamba mu san da yaudara ba. Baban mu sufi ka sa hannun ka yaban ba ma iya ba, labbai ka ya masoyi baban mati ku jinjinar ban girma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Mun zo da sallama gun sarkin da ilahu ke ta zance, mun zo da jinjina gun mai girma shi muke ta zance, mun zo da sallama gun ka rasulallahi begen ka ce, mun zo da baitukan ban girma a gare ka dan kai kuce. Assalamu alaika manzan Allah dan Abdu annabi na, assalamu alaika ya sarkin kanuwa wan kiran rabbana, assalamu alaika jazuga ja tawaga a bagana na. Wallahi kai muke so amsa mu ji zahajin jinar ban girma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Wallahi dai masoya mafita ɗaya ne ga shawara na, in ka bi shi ne za ka zamanto mumini a gona. Mu so mu aiki da gaske mu so junan mu yan uwana, mu haɗe kayukan mu faɗakarwar babu sufi ne wannan kuma. Mai za mu furta a kan kama aiki ne mu dan ziga ka, komai na ce kanka na san ka wuce gun a dayyaba ka. Don babu mu na san magabata sun yabo abinka, shi yasa muke kwaikwayo da bazar su muke ta so mu yaba maka mu. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Wanzan ilahiya annabi yau dai kai muke wa bege, ko babu rai muna kan begen wallahi ba mu waige. Ko za a sanya doka a hana mu yaban ka masu zarge, ba za mu bar yinsa ba mu fara ba yaban ma'aikin girma. Wanzo a lafiya kai ne kauni take jiran zuwanka, kai ne a farko bare karshe waiwa yake faɗin ka. Girman ka ya wuce wasa ne gun kauni babu shakka, sai dai a yau ladabi a kama yaban ka annabi ban girma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Labbai ka sahibul husni ka taka dai a lafiya dai, sirrin ilahu waye zai san ka sai mukayin ka dai. Duk halittun ilahu na ce muku Allah hattara dai, Mahamudu ya wuce su sun shaida hakan da kansu don sun fama. Zancen halifa Allah haka ne wai kauniya hakan ne, kun kasa gane ina aka dosa da hashi farbi ne. Shi ne ilahu ya ce dan shi ya kage duk mutane, har ma da duka halittu roƙon da nake ka gane wayayi ma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Sannan ka mai gidan ramla da saude kai daban cikin mu, kai ne ka zo daban komai naka daban yake cikin mu. Kun babu mu kake nan da ilahu ka zo cikin adamu, ka zo cikin anbiya kafin su cikin ka ne suke yin hidima. Kai ne fa jarumin nan da ilahu bai yi tamkar shi ba, karfinsa ya wucewa ne kaki ba zai yi in hada ba. Mai yakar rindina dubu ku ce kawai shugaba, ya zarce ma hakan kai can a baya an sha fama. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi ƙarshen zance. Ya sauƙaƙin lahi mai tsantsar kyau ka fi kyau a kyau ma, kai ne kake
ta Yusuf da kyau da kai yayi kama. Shi yanka hannu ake yi in an gan shi dan kyan sama. Shi Mustapha annabi na in an gan shi mutuwa ake yi kuma ma. Mai ba da kyautar da in an gode sai ya yi daɗawa. Halinsa ne hakan ya shayi kyautarsa bai tukewa. Kofarsa kullum a buɗe take bayan da bai miƙawa. Idan ka tambaya zai ma ko baka ce yama ba zai ma kai ma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi karshen zance. Hakurin samato daban ne dan bai zo da kuskure ba. An yi jifa a kan sakan bai sa ya bar son mu ba. Har rabbana ya turo Jibrilu tambayar shugaba. Ya ce mai zan musu sai manzo na ya ce ba su salli ba ne ma. Tabar ma'aiki dole ne mu zakulo mu furta, don ko da dai babu wanda ya kai shi daban cikin halitta, kuma ko a 'ya'yansa in ka ɗago ɗaya ya fi diga halitta. Gaba dai mu je ma'aiki don Allah karbi begen da mun kai ma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi karshen zance. Ya shugaba don sirrin faɗi mu karbi baitukan mu. Ya shugaba don hasken faɗi mu haska zuciyar mu. Ya shugaba don nasabar faɗi mu shafa kayan kanmu. Ka kira mu birnin ka in mun zo mu gano ka zahiri da ido ma. Manzala roƙon da mun kayo Allah ba don mu ba don ma'aiki. Mun durƙusa muna neman afuwa don ta 'yar ma'aiki. Laifin mu kaba a yafe mana su don zuri'an ma'aiki. Mun tabbata za ka amsa domin mun fake ne da manzan girma. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi karshen zance. Ya rabbi salli alal mansuru basiru nasirullah. Muhammadin rasulallah asadullahi jundullah. Huwa sayyidul anbiya'i fasihul lisani nurullah. Wa alihi wa ashabu awliya wa ahbabu sanya suwa. Anan muke so mu dan da aya dan ba ma gaza ba. Ni auta mai yaban annabi na san ban yi kuskure ba. Sai dai sadiq khalifa gumfa da jime ta ban gushe ba. Mun san kana son mu annabi mu ma yarda mu yi maka so mai girma. Yarda mu yi maka so mai girma. Annabi Muhammadu wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi karshen zance. Wallahi annabi na mafita ɗaya ne a so shi karshen zance.